Ina da abada a ciwon so bai da magani, wasu ya sa farin ciki wasu ya sa asira azami. Ni ma ya riga da yayo tafiyar ruwa da ni, ban aure bayan da soyin ja wani tuntuni. Ya ja wani inda ban yi zaton za ya ja ni ba, ya so ya saka ni su wanda ba za a tashi ba. Na yi gudu da zuciya da kafa ban guje shi ba, ban san yadda so yake sa wasu sai jiga ta ba. So baya da tausayi ya ratsa zuciya. Ni na sha ganin masoyan da suke a yanayi, sanda suka yi faɗa a ranar ba a nuna tausayi. Dan za a siya ruwa a so zuci ta sauya ra'ayi, ba ji ba gani a nan so ya saka su laulayi. Wasu cikin su faɗi take ba za su tashi ba, wasu aka yi su magani ba su ma hankala kansu ba. Wasu su samu rahunika zuci tana ta fargaba, wasu a lokacin a ƙarfi ba za a fi su ba. Masoya ta waɗansu ta makarki fi da ƙugiya. Shiri da ni da shi, domin wani lokaci shi ya hana da karsa shi, sanda da ke farin ciki shi ya saka ni yin fushi. Har ya sani na yi kuka ko babu murmushi, so yana da hankali da bai mana haka ba. Wasu sun yi bautar da ba za a yi musu ba, sun sarari a haɗari idan ba su gara haka ba. Sun yi gwagwarmaya a so ba su san wajen su ba, so shi ne ya sa waɗansu su tunkari